rayuwa da ke da akwai daɗi, shinkiya sani na yi kuka mahaifiyata. Rayuwa da ke da akwai daɗi, shinkiya sani na yi kuka. Farko da sunan maƙagina, Allahn da shi ya yi dare rana. Roƙo na zo maka da ƙoƙona, da Mustapha ɗaha mai maka. Allah salatin da ba adadi, ka daɗa gurin ɗaha alhadi, wanda ya fi zuma daɗi. Shi ne ya ganka ya kalle ka, na zo gare ki mafi girma, ki kaɗai kike shanewa. Ya faɗi ma ƙaraban nima don furicin nan na laulaka. Na ƙara baiti abin nema, zan ɗora baiti cikin nema. Mahaifiyata ina nema, mata izini a fadarka. Kai dai kaɗai arzikin bayi, da ka ce a yau an yi. Cikin rahamar ka ba layi, don dole kowa ya gaishe ka. Continental muna hanya, Zurot gidan Yusa Aliya. Nasarawa muna barka, an ba ta ɗaki muna hira. Na Laraba ummatai fira, Alhamis nan aka yarka. Ran Juma'a jikin yayi tsanani, kowa ya kalle ta zai rauni. Inda da imani ikiwani, dan dole ne za ya yi kuka. Ashe gari lokacin da na zo, na kalli ummi sa'ar da na zo. Na ji ni tamkar ana min gizo, domin jikin umma ya yi sarka. Can a gefe ana kuka, yara da manya suna kuka, yayye da ƙanne suna kuka, babanmu shi ma yana kuka. Asabar safiya ta yi, wayo ummina, ummina ashe sa'i ya yi, wayo ummina ashe haka Allah ya yi. Ummina wayo Allah wayo ummina, ummina ashe lokaci ya yi. Allahu rabbi ina roƙo, albarkacin kamaji roƙo. Dan da hawan da kawai saƙo, shi ne rasul masoyinka. Allah ka jiƙanta ummina, ka gafarci ummina, domin saɗa macicina. Annabi ne mai sitirta bayi, ya shugaban bayi, da kai ne zuciyata ta cazu. Ya mai azawa da saukewa, kai ne a yanzu da ɗazu. Kake da iko akan komai, mun durƙusa ya mu izu. Kai ne da iko akan komai, baiwar ka ce mazu mazu. Mun so rasul mahaifin nana, ko kaɗan ba mu kai ba. A sokalar wanda kai masa na san, ko kaɗan ba mu ɗauwa. Na tabbata kai da gaske kake son makasu sibil izu. Ya rabbi salli wa sallim ala ainil muradi, wa alihi da sahabbai. Sun bi shi ko babu daɗi, sun sha wuya sun sha wahala, sun ba shi so mai faɗi. Ya rabbana kai dubun tsira ga Mustapha Alhafizu. Shi ne kaɗai wanda ba batun kyara ko ƙofa a wadansa. Shi ne kaɗai wanda rabbu da kansa yake bayanin zuwansa. Dankensa ne zakuna da barewa, sun ka gane daban ne kai ɗan uwa. Zo ka gane faɗina, ko da gyara cikinsa. Kai ɗan uwa zo ka gane faɗina, ko da gyara cikinsa. Na ce a farkon halittun Allah, wanda ya yi ashirinsa. Ɗauko su Adam da Nuhu da Huda, haɗa su Isa da Musa. Na tabbata ko cikinsu wa'annan ba kamar mazu-mazu. Ɗaha bara kililu, wanda ya sauka littafin Musa da Isan da Luɗin. A ko'ina karaya su yana nan ce ake marmuhidu. Majinginar Ayubu da shi su tambaya shiga hudu. Na nufin wanda komai za kai, sai da yardarsa ya so. Wanda kai
ce da shirin tsaiwa, wasu waye ya kwaso kyawun ɗabi'a da rarrashi hagun kai nasu. Nan nake ban kwana mulayade mai yabanka, halifa ne gumfa da ribege wanda yayyo yabanka. Rasulallahi ka amsan baitukan nan da kanka. Dai isan na faɗi mata ya Rasulallah, dai isan na faɗi mata Zahra'u, ya Rasulallah, don matsayin sayyida faɗi mata Zahra'u, don matsayin jikokinka, don alfarmar ɗarka na Fatima, don matsayin sahabbanka a fadarka, don matsayin ubangijinka, don girman ubangijinka, annabin farko annabin ƙarshe, annabin da ba a annabi irinsa ba, ya Rasulallah, isasshen nasaba, dogon mukami, dan Abdullahi dan Abdulmutalib.